Miƙati. Hajji kamar umra ne, yana da miƙati na wuri da alhaji zai yi harami a wurin. Su ne, na farko Zulhulaifa, wuri ne da yake kudu da Madina, ana kiransa a yau da Abiyaru Ali. Tsakaninsa da Makka kusan kilomita 420 ne, shi ne miƙatin mutanen Madina. Na biyu shi ne Juhfa. Juhfa wani wuri ne kusa da garin Rabigh. Tsakaninsa da Makka kusan kilomita 186 ne. Miƙatin mutanen Sham da Misra da Morocco. Waje na uku shine Yalamlam. Yalamlam wani kwari ne babba akan hanyar mutanen Yaman zuwa Makka. A yanzu ana kiran wurin da As-Sadiyya. Miƙati na hudu shine Qarnal Manazil. Qarnal Manazil a yanzu ana kiransa da As-Sailul Kabir. Tsakaninsa da Makka kusan kilomita 75 ne. Shine miƙatin mutanen Najd da Ta'if. Samansa wajen hanyar mutanen Ta'if ɓangaren Hada akwai wani wuri da ake kira Wadi Muharram. Dukkaninsu miƙatin mutanen garin Najdu ne da duk wanda ya biyo ta hanyar garin Ta'ifa. Miƙati na biyar shine Zatu Irq. A yanzu ana kiransa da Ad-Dariba ko kuma Al-Khuraibat. Wuri ne da yake gabas da Makka, tsakaninsa da Makka kusan kilomita 100 ne, amma yanzu wurin ba mutane. Shi ne miƙatin mutanen Iraki da Iran da garuruwan da suke ɓangaren su. Abin da ya gabata, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da shi, yana tabbatar da shi cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya sanya wa mutanen Madina Zulhulaifa ya zama miƙatinsu, mutanen Sham kuma Juhfa, mutanen Najadu kuma Qarnal Manazil, mutanen Yaman Yalamlam. Sannan ya ce waɗannan miƙatinsu ne da wanda ya zo ta wajensu, wanda ba ɗan garin ba, wanda ya yi niyyar aikin hajji da umara, wanda yake gaba da su kuwa to miƙatinsa daga inda ya tashi har mutanen Makka daga Makka. Zato Irq kuwa ba ambace shi ba a wannan hadisin da ya gabata. Umar ɗan Khattab shi ne ya sanya shi. Wanda ya shallake waɗannan miƙatai ba tare da ya yi ihrami ba, to ya wajaba a kan shi ya dawo ya yi, in hakan za ta yiwu. In kuwa hakan ba za ta yiwu ba, to fansa ta hau kan shi. Wannan fansa ita ce akuya da zai yanka ya raba ta ga talakawan da ke harami. Wanda kuwa ya wuce ta wajen miƙatin da ba na garinsa ba ne, to zai yi ihrami daga wajen miƙatin da ya wuce ta wajen shi. Misali, wanda ke zaune a Najd sai ya biyo ta hanyar Madina, to zai ihrami ne a wajen da ake kira Anbaru Ali. Wanda kuma gidansa ke yankin Makka cikin ihrami ba wajensa ba, to ihraminsa zai kasance daga gidansa ne, kamar mutanen Jidda da Bahra da Shara'i'. Wanda ya zo ta hanyar da ba zai bi ta miƙati ba, ƙasa ne ko ruwa ko ta sama, to zai yi ihrami ne idan ya kai wajen, wato idan ya kai wajen mafi kusancin miƙati da shi, saboda faɗin Umar, ku duba daidai wurin ta hanyar ku. Wanda ya yi niyyar hajji a Makka daga cikin mazaunanta ko wasunsu, to zai yi ihrami daga cikinta. Amma idan umara ne, zai ihrami ne daga waje mafi kusa na wajen harami, kamar Tan'im da Ji'irana. Waɗannan su ne iyakan harami. Hajji yana da lokaci na zamani da ake yin sa, su ne Shawwal da Zulqa'da da kwana 10 daga Zulhijja. Umara kuwa dukkan watannin shekara gaba ɗaya lokacin yin ta ne.